Rimau? baba. Yaya? Na ganka da jaka. Wallahi daurin auren nan baka ga masa daurin auren nan. Wai wanda za a fada mai mataba sarkin Gumal da Ahmed Muhammad Sani. Alhamdulillah. Na biyu. A'a da me za a je. To baba. Kasa akuyo ba daurin auren Muhammad A. To baba wannan daurin aure kana ganin jama'a tunturundo ana ta tafiya gayya za a je za a sha labul mara'i a jihar Hamama. To ba ya gaji a fadar mai alfarma sarkin Gumal fa za a yi wannan ɗaurin ya zan yadda a banna a baya kuma karkama sunan amarya fa Hajiya Zainab ango kuma Muhammad A. Isa alhamdulillah muje zuwa na haske kin biya ta seke soyayyar mu har abada. Idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Iyalan gidan mai girma Alhaji Isa da na CSP Ali Isa Gumal sarkin yakin Ciroman Gumal na